yan uwa mun fara da mara babu makara kai muke jira ja gaba kadara tashi ka yunkura babba mun riga don muna bayan jirgin fito barista kwarai mun ga alkhairi na ka ya fito kai muka ambato ba ma kwarmato nan gaba ka fito in yi zamar ga maza da mata domin yunkura mu abdul malik ka fito kore a mun bar maka tunda muka ji ya karaso duka sai muka bar jira so ka ji zima dan kawu ne ke yi maka tambura wannan rabul aminu bobin awa ya ce in saya son si gaba daya sun faɗa na fito na yi tamburan maliki ne girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya alaja kwana abdulmalik na wajen zaki raba gardama ranka yayi nisa mu kai muke so amin babu baka duniya mai halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya alaja kwana abdulmalik na mutan zaki raba gardama ranka yayi nisa mu kai muke so anan babu baka duniya mai halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya alaja kwana abdulmalik na wajen zaki raba gardama ranka yayi nisa mu kai muke so amin babu baka duniya mamallakin komai ubangiji wanda ya yi juda Ethiopia kai gaban dama kamar da wasa nake wakar ga da kafiya kai kai mini yau ina sane kai kake mini dama tun jiya addu'ar da nake kamar da ni ke koyin da tsarar maliya karaban dama idan na yi mai dukan wasu su je su kwaikwaya mai halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya alaja kwana abdulmalik na wajen zaki raba gardama ranka yayi nisa mu kai muke so amin babu baka dauniya Kankano zira Ubangiji kuma aiki baban Fadima Muhammadu Mahmudu Muhammadu madogara baki sallama Rabu zali ka sasa bansa dan ba sai masa
jin tsoron gada. Madarin sama mai zubar ruwa da kado an daina batun cida. Mai biyayya ne ga na gaba Abdulmalik ka tsorata dan buda. Mutumin kirki cikin gari ya kana ja ne masa igiya. halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya. Alajan kwana Abdulmalik na wajen zaki raba gardama. Ranka yayi nisa mu kai muke so a nan babu baka dauniya. Kai ruwan dare ne Abdulmalik ka kara da zuben da Amerika. Ta Argentina ka zagaya ta Brazil kai Costa Rica. Zagaye turai gaba daya kan ka zaga gidan ka Afirka. Idan ka bar Latin ka zagaya ta Asia tarba za su yi maka. Kan ka sauka gida uban gidan zai maka shiga birnin Saudiya. Halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya. Alajan kwana Abdulmalik na wajen zaki raba gardama. Ranka yayi nisa mu kai muke so a nan babu baka dauniya. Na dandabada cikin gari har da kauye komai kai musu. Kai wa dabbobi da dan adam Abdulmalik to ba wani mai musu. Masu kosayyan tuwo na suke kawo koke nasu. Yin gina bala ya kan fadan zai bazo dan karbi raba musu. To ashe ni ma akwai uwa ta aburhu dole na sha biya. Halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya. Alajan kwana Abdulmalik na wajen zaki raba gardama. Ranka yayi nisa mu kai muke so a nan babu baka dauniya. Gaskira ka zamo farin gwani kai kake boye asirin daga Abdulmalik zaki tina da ni na yi mako zirin wasu baituka. Dan kaɗan ne ni a sha'iran banda mota ba ni da yadika. Sai tilin baiwa da rabbana yayi mun ga tarin zantuka. Kan da ma waƙar gayar kaɗan na ci dambo mai shage wuya. Halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya. Alajan kwana Abdulmalik na wajen zaki raba gardama. Ranka yayi nisa mu kai muke so a nan babu baka dauniya. Bani shakka ta karar bana ina gwanin wani nawa daban yake. Malikiya nau'in tina da ni na jiga ta kase mani sasake. Da ganin jimina ka tabbata tana da karfi ko babu fike. Na ji Abdulmalik rige marayu da masu badu kai kake. Namijin zaki cikin dawa dole dabbobi su yi tutiya. Halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya. Alajan kwana Abdulmalik na wajen zaki raba gardama. Ranka yayi nisa mu kai muke so a nan babu baka dauniya. Bangaren ilimi na politics na gurin aka zo neman sani. Mutumin kirki ku tambaya ziba Abdulmalik shi na sani. Kaji kabeji kun sutura namu ba ai mai gorin zani. Waiwaya baya ka duba dama ka duba hagun ka kayo gini. Sanda dawai so bayan ado malami wanda ba shi a shari'a. Halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya. Alajan kwana Abdulmalik na wajen zaki raba gardama. Ranka yayi nisa mu kai muke so a nan babu baka dauniya. Kai da jin sunan Abdulmalik zaka san ya taimaki na kasa. Shi yake yi wa mai lafiya, shi yake yi wa mai nakasa. Dukiyar yadu bakin ciki ya zamo tilas a yaba masa. Mai halin kyauta Abdulmalik ubangiji shi ke ninka masa. In ka ban mota na tabbata da maliki ya zama ta inkiya. Halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama duniya. Alajan kwana Abdulmalik na wajen zaki raba gardama. Ranka yayi nisa mu kai muke so a nan babu baka dauniya. Na faɗa duka Abdulmalik a wuri na kake risa. Mai cikar daraja kana guri ba mu daukar mai saukar ba. Kai da lalaba dan takara malikiya zai sha ƙuri'a. Sanda kai yi shirin yin takara kake sunna ka ɗau bidi'a. Yanzu dan dangi muke kira malikiya baya gajiya. Halin girma da taimako ga ruwan dare mai gama
alkawarin mai nasibin dan siyasa ne in ya saro take ya kansayar kan na rizke shi Abuja ni ziba na yi ta yawon cikiyar sai Aminu Bobi ya ce da ni ziba mai waka karkaci dar zana kai